اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. zaku saurari Nasir Kabir dan koyo daga hallara ta Sheikh Malam Faralu dan almajiri. Ku sauraro lafiya. Ujuzojin aiki sun sa farin ciki a ruhina. Ujuzojin aiki sun sa farin ciki a ruhina. Bakakin halittu na boye da fili Ubangiji na, nisan saka a farkon lamarina wanda ya yi raina. Shi ne yake ban basira har na wake annabina. Allah ina roƙonka ka dafa min na wake nabina. Ujuzojin ma'aiki sun sa farin ciki a ruhina. Allah kalin ko salati ba adadi ga annabina. Adadin yawan salatin ya wuce saukar ruwan damuna. Hada da alaye da sahabbai a baitukan shugabana. Abubakar, Ali da Umar har Usman da Alina. Ujuzojin ma'aiki sun sa farin ciki a ruhina. Cikin salatul ilahu kasashe hunnai masu girma. Shana abul abbasu shehu kaulai barhama. Shehu dan almajiri shehu rashidu mai karama. Sanan asa da rakata janar hadimi ga shehina. Ujuzojin ma'aiki sun sa farin ciki a ruhina. Ubana shehina hadimi abun bashari. Shugaba na limamai na Kano sahibul sabbari. Bayawan bautar Allah mai salati da zikiri. Allah ka kara tsare shi da kariyar kaya makagina. Ujuzojin ma'aiki sun sa farin ciki a ruhina. Abubuwan mamakin da hana so na yi wa baitoci. Bana mu'jizar ma'aiki wanda sansana ya yi kunci. Allah ka karan fasaha na ta yabansa babu sassauci. Ina yoya makagi kai su Madina gun annabina. Ujuzojin ma'aiki sun sa farin ciki a ruhina. Babbar mu'jizar ma'aiki Qur'ani mai sarki. Littafin da ya gagar masu fasaha da waƙoƙi. Kuma garkuwa ne ga duka cuta da ta wanzu cikin jiki. Dukan hukunta suna a cikinsa ya ‘yan uwana. Ujuzojin ma'aiki sun sa farin ciki a ruhina. Wasu kuma a hajin ban kwana sun burge kowa. Yadda suka yi ta tsere suna ta zuwa gaban ɗan Larabawa. Lokacin da za ya soke su sai suka zama cikin nutsuwa. Da nuna tsantsar biyayya a gun Habibullah nabina. Ujuzojin ma'aiki sun sa farin ciki a ruhina. Dabbobin gidan ma'aiki suna girmama shi ikiwani. In yana cikin gida almukuta san basu wasanni. Kamewa suke yi ba su kwaramniya da rudani. Kwaɗa baya nan su kai su komo masoyana. Ujuzojin ma'aiki sun sa farin ciki a ruhina. Sanyi ake ta yi mai tsanani sammai suna ta girma. Masoyin Rabbana ya roki Ubangijinsa mai girma. A take sanyi ya yaye sabbai suka daina kirma. Wannan
mu'jizar ma'aiki ta sa na ƙara ƙaunar nabina. Mu'jizojin ma'aiki sun sa farin ciki a ruhina. Wani ya bakwai ta nono yake sha san baya koshi, amma da manzo Rasulallah yayi addu'a a gare shi, sai gashi kwarya guda idan ya sha tana isar shi, har shaura ma yake yi don isar du'a'in nabina. Mu'jizojin ma'aiki sun sa farin ciki a ruhina. A ka'idar dabino idan dai har mutum ya shuka shi, shekaru da dama yake yi yayi ƴaƴa har a so macin shi, amma da manzo ya shuka a lokacin aka so macin shi, yayi zaki yayi ƴaƴa don albarkar annabina. Mu'jizojin ma'aiki sun sa farin ciki a ruhina. Uba ce aka zubo a cikin nama da nufin kashe shi, kusan sai aka ji naman yana cewa da shi, karkace ni tabbas akwai guba a ciki na fa in ji shi, ka kulla makirci domin a kashe ka ya shugabana. Mu'jizojin ma'aiki sun sa farin ciki a ruhina. Wata rana ma'aiki na addu'a ga jikokin shi a cikin wani ɗaki, har da ma a basu babban shi, yana cikin addu'ar ne yana ta roƙon ubangijin shi, sai ga bango da windo suna ta amin yan uwana. Mu'jizojin ma'aiki sun sa farin ciki a ruhina. Wani bawan Allah ne warin kashi fa ya dame shi, hata kai matansa ma sun guje shi sun kyankyame shi, ya taho gurin ma'aiki ya karanta abin da ke damin shi, bargo ma'aiki ya ɗauko ya yafa masa shugabana. Mu'jizojin ma'aiki sun sa farin ciki a ruhina. A take warin kashi ya gushe ya bar dukan jikin shi, mamaki ya kama shi domin jikinsa ya kama kamshi, ko ina ya je wucewa sai a ce da shi yana kamshi, wane musiki da ambar da duk turare yan uwana. Mu'jizojin ma'aiki sun sa farin ciki a ruhina. Ran juma'a ma'aiki yana huɗuba akan mambari, sai ga wani bako ya zo gare shi albashari, ya ce gari ba abinci ga yunwa kuma ga fari, ka roƙi Allah ya saukar da ruwa da shugabana. Mu'jizojin ma'aiki sun sa farin ciki a ruhina. Hannu sama shugaba ya daga ya soma rokawa, wallahi bai sauke hannu ba ruwa ya soma saukowa, sati guda aka shafe ala ruwa ba sagaitawa, sannan aka kara dawowa aka ce da annabina. Mu'jizojin ma'aiki sun sa farin ciki a ruhina. Dukiya da dabbobi da mutane sun fara salwanta, ka roƙi Allah ya sai da ruwa ya shugaban duka halitta, na ma ya roƙa a take a gurin ruwa sai ya dakata, kafin ki fitar ido ya daina zuba ruwan yan uwana. Mu'jizojin ma'aiki sun sa farin ciki a ruhina. An nemi ruwa an rasa a cikin wata kasuwa, gashi babban ma'aiki Abbasu yana jin ishirwa, ya ce da manzan Allah tabbas ni ina jin ishirwa, uwa ku tsaya ku ji abin da ya faru da annabina. Mu'jizojin ma'aiki
barka da sarki da dake kasar wajen take abun aka ga abun mamaki yadda ruwa ke bulbulowa masu albarka da sarki take babban ma'aiki ya sha ya kashe kishin sai kiwana ujuzojin ma'aiki sun sa farin ciki a ruhina. Wa ya kai ka wa za ya kai ka cikar matsayi na saman halitta na saman darajoji da ɗaukaka abba da binta kai kadai Allah ya fifita a cikin dukkan halitta ka zamo kai ne madafar kauni ka farin cikin raina taka a daidai dan abdu ubangidan masu girma mai dubun dubatar isa da ba adadin ta'abban azima shi kadai ne yake da ikon yin magana a ranar kiyama shahararre marashin karshe gatan al'umma Allah ka daɗo salati dubun dubata da ba iyaka ka yi wa ɗan abdu wanda yake matukar biyayya gare ka Allah ka sa alihi da sahabbai masu san annabinka Allah da dukkan sharifai jikokin Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A cikin ceton masoyinka Allah ka sanya da su hada da dukkan musulmai masu kaunar mijin hafsu ya aramar rahimi na nima a shafe laifuka na ujuzojin ma'aiki sun sa farin ciki a ruhina. tilas na jinjina ga ubana malam alkasun babban madamin ma'aiki abba abun abdurrahman Allah ya kara soyayya ta ma'aiki kairi la'anam da kai da duka malamanmu na dai ba masu san annabina ujuzojin ma'aiki sun sa farin ciki a ruhina. ta mutanen zan takaita amma ba dan ina so ba Nasir Kabir ɗan koyo ni ɗalibi ne a ɗaiba rijiyar lemo a yanci falayin Sulemani Tamba unguwa ta Madinatin Salamu masoya